Jama'a, sunana Usman Kabara. Kamar yadda nake cewa a biyo ni a ga duniya. Wani daga cikin masu bibiyar shirye-shirye na ko bidiyoyi na ya tambayi cewa wai yaya ake yin suna a Amurka? Ya ake kamun kifi? Wannan ce ta sa nace idan na samu lokaci aka yi rana yawanci da gari ya bude an danyi rana. To abin da suke fara yi shine su dauko abubuwan su na boat din su na ruwa su zo su hau kai su tafi suna su wasu kuma su zauna a bakin ruwa suna ta kamun kifi. Saboda haka ku biyo ni zan je yanzu nan nuna muku bidiyon yanda suke yin kamun kifi. Idan aka kalla ma za a ga cewa a bayana nan za a ga wasu yan boats guda biyu, yan canoe ga su nan guda biyu, yan kanana haka wanda suke suna iya hawa kan ruwa da shi. Kamar yadda na ce gashi nan za a gani da wani blue din nan da dark blue ko ince navy blue da kuma sky blue. Saboda haka wannan kuma parking space din da kuke gani duka motocin nan da suke bayana to shine inda mutane suke yin parking su taho su yi kamun kifin su. Saboda haka ku biyo ni mu je bakin ruwa mu ga shin yaya suke yin kamun kifi, sai ma dan baku tarihin yanda kamun kifin yake ko kuma wata ka'ida ko wani ka'idoji ake bi wajen yin kamun kifi a Amurka, ba kawai ka je ka fada ruwa kai ta kamun kifi kana cinyewa ba. To da farko dai abin da kake bukata shine fishing rod. Wannan sandina suna da dan wani kaman inji a jiki da zare, ba irin fatsar mu bane gaskiya. Wannan fatsar da Turawa suke yi amfani da take nan, ko da yake a can gida ma wasu sukan sai irin ta. Gashi nan wani bawan Allah ko ince wasu bayan Allah suna ta fantsama fatsar su a ciki, zan ga dan wani da dan yaron shi ma yazo wajen. To idan ka sa wannan ruwan kogi ne, sannan bayan kana da wannan abun kana buƙatar lasisi na kamun kifi. Lasisin kamun kifi yana kama ne daga dala 16 zuwa har dala 100. Rukuni rukuni ne, akwai na 30 da kaza, akwai na 70 da kaza, har zuwa 100 da arha dai. Amma gaskiya saboda abin da yasa aka bambanta shine yanda zaka iya kamun kifi a wurare daban-daban, wani a karamin ruwa, wani a babban ruwa, wani a kogi, wani a teku. Sannan kuma wannan ruwan da kuke gani kogi ne babba sosai, saboda haka rafa river ne. So nan cikin Fredericksburg a Virginia, kun san sandan da kyanin ka da shi kake duka unguwar mu ce na. Gashi nan wani ya kawo jirgin ruwan sa ya sake shi a ruwa ga wurin da zaka saki jirgin ruwan nan, ko ince kwale-kwale. Sannan shi kuma dan uwan ka da kuka zo tare ya rike jirgin ya daure shi a nan, sannan ku je ku parking mota a parking din da ake yi. Wasu kuma suna hawa kan boats din so irin dan kwale-kwalen kenan. Gashi nan wasu suna dawowa, akwai kuma masu zuwa da kafa. Gashi nan ya zo da dan kamar a ce raga ko zai kama. Wannan sun riga sun yi ne sun dawo. To gari in yi zafi haka suke fitowa suna yi wannan kamun kifi. Abin da yasa yake da lasisi shine ana hana kamun kifin ne saboda akwai wata shekara a 1899 a tarihi da aka yi wa kamun kifi rubdugu a Amurka. Saboda haka kifaye suka tasan makariya, saboda haka sai suka ce to za a yi su kare kansu daga karewar kifi, kuma a kare kifayen da bai ma kamata ana kashe su ba. Saboda haka sai suka fito da bada lasisi. Akwai wata jiha ta da ake kira Oregon, su ne suka fara bada lasisi cewa a yi kamun kifi bisa ka'ida. Saboda haka an yi wannan lasisin farko, an fara bada shi ne a shekarar 1901. Kun ga daga 1899 zuwa 1901 aka ce to a bada lasisin. Nan kamar yadda muke Oregon su jihar su suka fara bada lasisi, sannan sai ko ina ta dauka daga baya sai kana da shi zaka iya yi. Sannan aka kama ka baka yi ba lasisi kana fishing din ko kana kamun kifin, to haka zaka je sai ka yi gidan yari. Sannan kuma sai ka biya taron wannan lasisin, baka biya ba san ta saman gadar ga jirgin kasa nan Amtrak yana wucewa har zuwa cikin unguwar Fredericksburg. Za ka ga da taragon passenger ya wuce ga taragon daukar kaya nan yana biye da shi. To kana fishing kana ganin jirgin wanda ma suke cikin jirgin kasa kai za su ga suna ganin wanda suke fishing kasa. Sannan wannan level din za ka ga in yana green ruwa yana daidai kenan, in yana yalo ruwa yayi yawa. Idan aka tafka ruwa, ruwa zai zo ya shanye hajjan nan. Saboda haka lokacin ake hana ku fishing ko ku kamun kifi, gashi nan in baka iya lissafin ja da girin ba to ko ince da ruwan doram, to gashi nan sai aka saka kamar rula kafa taran nan. In kaga ruwa ya kawo kafa taran nan to ana gaya maka cewa kar ka shiga kai ta kanka kenan. Su kuma wayannan aikin su kawai dauka tsuntsayen nan da suke shawagi, irin su chala kowa ne, irin su zalibi suwaye da suke tashi a saman ruwa, irin su shamuwa din nan. Kaga ga wani ne ya dan wulke da kip na samu na dan same shi kana gashi nan. To irin su seagull nan, to wannan shine
kayan fatsan wato abin kamun kifin gashi nan roba ce amma an yi shi kaman tana saboda ba a yadda ka zo ka sa tana ba a ciyar da kifayen ba a yadda ka ciyar da su ba saboda kar ka je ka samu su abin da zai zama goba wasu su ci su samu matsala gashi nan na dauko shi abin haidai dan soke ni ma so za ka ga yana watsal-watsal so shi kifin ke zuwa ya kama ya zaci abinci ne sai ka fito da shi to in ka kama gashi nan sannan za ka maida shi ruwa in ba irin wanda aka ce bane saboda haka gashi nan ya maida shi a to kun ga dai na nuna muku yanda ake kamun kifi a kama shi sannan kuma sai a maida shi cikin ruwa idan an maida shi cikin ruwa ya tafi kenan saboda haka ba a san ka zo kai ta cinye kifi duk mun cinye kifayen mu mallan sun ki hayayyafa su ko kullun kifayen haihuwa suke amma suna kama idan ka kama kila guda kamar 5 ko 10 kila zaka iya cin guda 1 da sauransu amma mu duk gabaɗaya da mun kama duk sai gida kawai komai ya zama nama wannan shine suna na Usman kamar kar manta ayi subscribe wannan tashar sannan kuma a ci gaba da bin shafukan mu na social media sai mun hada a wani video assalamu alaikum.